Da ba don babu lokaci ba da na baku wani kissa mai tsawo mai ban mamaki kuma kissan yana da daɗi. Na san babu wani kissa amma malaman hadisi yana nan a cikin hadisai, malaman hadisi su suka kawo wannan tarihin, yana da kyau sosai. In baku in kuna so in baku sai in baku, in baku so in wuce. To mu yi ƙuri'a wanda suke so a bada wannan tarihi, wanda suke so a bada wannan tarihi mutum nawa su ɗaga hannu. To majority kenan. To na yadda tunda kun daga hannu na yadda. A saurara. Wato bari mu yi karatu kaɗan. Mun kwana a aya na nawa. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قالوا wato sai suna cewa ko me suka ce? يا نوح قد جادلتنا. Don Nuhu sun gaya masa cewa ya kori talakawa sai ya ce ba zai kora ba. Tambayan da ya musu ya ce in na kori talakawa in Allah ya kama ni wa zai kwace ni a wajen Allah. Ba shine wato yau na biyu ga watan Ramadan ba? Abin da yasa nake faɗan kwanakin masu sakawa a gidan rediyo idan ba an faɗa kwanakin ba za su gane ba. In mun zo mun yi karatu ba za su gane ba. Da dole ne mu faɗa yau kaza rana kaza. Wannan karatu mu na 2 ga watan Ramadan ko? To mun za mu tashi a aya na nawa? 32. A aya na 32. To sai annabi Nuhu ya ce musu me kace? Qalu ya Nuhu qad jadaltana. Suka ce qalu ya Nuhu ya kada jadaltana, wato kai jayayya da mu. Fa aktharta jidalana. Kana yawaita yin jayayya da mu, wato shine fa aktharta jidalana. Kana yawaita yin jayayya da mu Nuhu. In mun faɗa ka faɗa, in mun faɗa ka faɗa, in mun fito ta nan ka fito ta nan. Kana yawaita jayayya da mu Nuhu. Me? Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Zo mana da abin da kace in ba mu imani ba Allah zai mana azaba. Za a kawo ruwan dufana, za ta kewaye duniya, za a halakar da mu, kai ba ruwanka, Nuhu za ka shiga jirgi, kana abin nan. Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Zo mana da wannan ruwan dofana, in maganan ka gaskiya ne za a zo da azaba, ka zo mana da shi. Me yace musu? Qala innama ya'tikum bihi Allah sarki. Innama ya'tikum bihi Allah in sha'a wa ma antum bimu'jizin. Ala sai yace musu innama ya'tikum bihi Allah in sha'a. In Ubangiji na ya ga dama zai zo da ruwan dofa nan ko yau ko gobe, ko jibi ko gata, ko wata mai zuwa ko wani shekara. In Ubangiji na ya ga dama zai zo da shi insha sai ya ga dama. Ni don ni Nuhu annabin Allah ne, ba zan iya tilasta Allah ba. Duk lokacin da Allah yake so zai zo da wannan azaba zai zo da shi. Innama ya'tikum bihi Allahu insha. In Ubangiji yana so ya zo da shi yau zai zo da shi. In yana so ya zo da shi goben ne zai zo da shi. In yana so ya zo da shi sati mai zuwa. In yana son wata mai zuwa. In wata shekaran da yake so, Allah shi fa'alun lima yurid. Allah zai zo da shi ne lokacin da yake so. Sai ya ce me? Wa ma antum bimu'jizin. Kai ko mutanen Banu Rafik. Wato ma antum bimu'jizi ko? Ba za ku iya gagaran Ubangiji ba. Banu Rafik, kar ku ga kuna da ƙarfi, kar ku ga kuna da girma. Wani yana da mita 12, wani yana da mita 20, wani yana da mita 15. Kun gane? Kada ku ga kuna da ƙarfi, ga ƙarfin technology, ga ƙarfin fasaha, ga ƙarfin gine-gine, kuna gini kala-kala, kuna tsari. Domin mutanen annabi Nuhu suna da basira. Kafin a turo ruwan dofanan nan, wato suna yin gine-gine wato na ban mamaki. Kun gane ko? Suna yin gine-gine na ban mamaki. Irin wato skyscrapers, irin gini masu tsawon nan shine skyscrapers. Wato suna yin irin waɗannan gini, su ma suna gini masu tsawo, ba adawa ba tukuna. Za mu zo mutanen adawa su suka ninka na mutanen annabi Nuhu, amma su ma a wancan zamaninsu suna da wato basira da ƙwarewa na wancan zamani ne suna da shi su ma.